tsakanin Zamfara zinare ke kwance suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kadan su filin jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja so suke su share mutanen wurin su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno daga uranium sai zinare sai platinum shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi amma ku ba mu da ranmu kuma ku kyale mana addinin mu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mutane wayayo baba rodo? Ina ko kuke da wayo? Yaushe aka yi ba Amerika, yaushe aka yi bature ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Mana karan dauko tarihin bature ka karanta mana. Badaje ma ya dan bori. Yaushe ya waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki kuna da bindiga mun sani kun iya kisan kai amma a kyale mana addinin. To yanzu abin da ya kawo su kenan kuma yanzu musifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan wakun su a Gwaza har ma sun rutsa da garin Gwaza sun ci ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan Shi'a don akwai wani dan uwa da suka kama suka cire masa kai suka filla kansa sosai amma sai suka ji kalman shahada ko duba ga kai yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah ga gangan jiki da to sai suka ci suna jin tsoron garin saboda yan Shi'a. Wannan abin da muke fuskanta kenan kuma na san sun riga sun ambata tuntuni abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka da don sun san ita kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wayannan mutanen mun ji mutanen da su mun ji an kira ka baka ci zabe ba an ce kai ke da mukami mun ji baka cancanta ba mun ji kai gaula ne ko gabo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne to mun ji kai ne yanzu ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka kai baka da tunani shikenan an baka mukami an baka kuɗi shikenan a kashe mutanenka. Mun ji wa'anda suke shirin ya isa ga al'umma kun ba kyale ka zaka yi dunka in sun gama da kai in ka zama fanko kashe ka za su yaka suke yi. Saddam da suka kashe kayan su ne, Gaddafi da suka kashe kayan su ne su suka yi su suka kama suka kawar da su kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne an gama. We have now come to realize that those who are ruling this country only sells off our right to the West. This is why they never execute any project to develop the poor. They only loot the money in Western banks, and the European never prohibit them sending money to their countries. Therefore, we must unite under one umbrella to free our country. It is a challenge on the youth to stand up and fight for the same better life as other youth enjoy in developed countries.